nassi, duk ku zo ku bi nassi. Da haka dan wasu ƙasashen musulmi ko da ku na ahlus sunna ne sun je bikin binne shugaban ƙasar Iran, wannan wani abu ne daban. Abinda kuma Iran ta yi bid'a ne, daidai yake da bikin gala. Ba inda aka ce a zuwa aje gawa duk wanda ya zo gabanta a ja wata aya a karanta. Babu, ku kawo mana wannan ko a littattafan ku da Shi'a. Su kansu da ka suka yi abin su. To ka taba ganin addini ku da ra'ayi? Ku kawo mana ko nusus naku na Shi'a inda shugabannin ku suka ce ayi wannan. Haka tsarin binnewar yake. Kuma babu, da ka kuka yi. To ba yadda za addini ya zama son zuciya, ba yadda za addini ya zama da ka. Haka shugabannin duniya da siyasosin duniya daban da kuma tsarin addini yadda Allah ya ce a yi shi daban. Haka shi addini yana nan a yadda yake, ba sauyawa ba canjawa. Ba sauyawa ba canjawa. Duk mai rai in ya rasu akwai yadda Allah ya ce a ba a binne shi, ko babba ko yaro ko shugaba ko wanda ba shugaba ba. Duk lokacin da aka sauka daga wannan ka'idar to an saba wa addini, ko shehi ko muridi ko waye. Da aka dan shehu wane ya mutu an kada bajojala, shikenan baya nuna yanzu kada bajojala ya zama halal. Ai shehu aka yi wa? A'a, da shehu da muridi da kiristofa da koma waye in ya mutu aka kada bajojala an saba wa Allah, an sauka daga ka'idar yadda addini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa musulmai masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, ina gabatar muku da sallama, ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗan yi ƙarin bayani game da abin da muka ji a wajen wannan bawan Allah, wanda da yawa malamai sun ba shi amsa akan abin da yake magana. Ɗan ƙarin bayanin shine a kodayaushe yana da kyau sanda mutum zai yi wa mutane jawabi, musamman harkar ilimi, to kada ya dogara da abin da shi ya sani, akan abin da ya sani kuma ya zo ya kore wani abu wanda shi bai sani ba kuma tabbataccen abu ne, wala a nassin alkur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma ijma'i na malamai, shi kuma bai sani ba, wanda babu shakka ɗabi'a ce ta shi wannan bawan Allah. Bisan da ya tashi abu ya ji ya dace da abin da yake so ya faɗa, to sai ya kora abu gaba ɗaya, wanda ko da yaushe malamai suna bayani, ba ka da ikon ka kore abu ka cokan, matuƙar ba ittifaƙi aka yi akan wannan abun babu shi ba, ko bai halatta ba. Amma idan aka samu saɓani a wajen malamai, wasu malaman suka ce akwai shi, wasu suka ce babu shi, to babu ka da ikon kai ka ɗau side guda, gefe guda, matsayi ɗaya ka ce babu ko kuma ka ce akwai. Idan ka ce babu sai ka ce to ga kuma waɗansu malamai sun ce akwai, in ka ce akwai sai ka ce ga wasu malamai sun ce babu. Haka ne ya rage wa wanda kake gayawa ya ɗauna wannan malamai ko ya ɗauna waɗannan malamai. Wannan shine ka'ida. Haka ikhtilafi a cikin wato maganganun malamai, malaman mu na suru sukan ce wato saɓanin malamai wato rahama ce. Saɓanin malamai rahama ce. Shi yasa malaman mu na suru sukan ce, aka ce ikhtilaful ulama, ce malamai sun ƙaru juna sani, ba sa ma iya cewa an samu saɓani, an ƙara wa juna sani. To wannan ƙa'idar ta malamai ta ce daidai. Kamar yadda muka ji, wannan bawan Allah yana magana akan wato jana'iza da aka yi ta
babban jagora cikin addinin musulunci na ɓangaren shi'a, wanda aka yi mata jana'iza yau kusan kwana 5, kuma da yawa malamai ko ce al'umma sun halarci wannan jana'iza. To sai yake bayanin cewa babu wani nassi ko babu wata magana wadda ta ce a ajiye gawa a kai a yi mata karatun ƙur'ani. Gaba ɗaya shi korewa ya babu, sai yake cewa ko a su a ɓangaren shi'ar babu wannan da ka suka yi. To kaga kuskuren na farko korewar da ya gaba ɗaya cewa babu, kuma har yake ƙalubalanta ko a ɓangaren shi'ar babu, ma'ana kai ka san karatun ko iliman da suke cikin ɓangaren shi'a kenan. Wannan kuskure ne na farko. Na biyu cewa babu kuskure ne, wanda a ahli sunna wal jama'a malamai da dama sun ƙaru juna sani akan wannan mas'alar ta ajiye gawa a yi mata karatu, wanda insha Allah za mu ji aƙalla wasu daga cikin malamai idan muka duba cikin littafin babban malami Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa tashi, an masa irin wannan tambayar cewa yana iya halatta ko baya halatta, saboda a ciki an masa tambaya inda aka kulla tambayar cewa man qara'ul qur'ana wa yuhdiya sawabuhu lil walidayhi wa lil mautal muslimina. Tambaya ta 384, su'ila amman qara'u al-qur'ana al-azim aw shay'an minhu hal afdalu an yahdiya sawabuhu lil walidayhi wa lil mautal muslimina. Tambaya shi akai masa, aw yaj'ala sawabuhu li nafsihi khassa, shin yakan kasance a karanta alƙur'ani mai girma ko wani abu daga abin da ya halarta ko kuma daga cikin alƙur'anin ko ƙur'anin gaba ɗinsa, aw shay'an minhu ko wani abu daga cikin alƙur'anin, hal afdalu an yuhdiya sawabu lil walidai, shin idan mutum ya bada hadayar wannan ladan ga iyayensa, walil mautal muslimina ko kuma ga ainihin musulmai da suka gabata, aw ya ja'ala sawabu li nafsihi khassa, ko kuma shi wa kansa tanadi ya bawa ladan kansa bayan ya tafi ya gabata. To sai malam ya ce aljawabu, jawabi akan haka, to sai ya kawo maganganu cewa bai halatta ko kuma abin da ya fi dacewa shine mutum ya yi koyi da abin da yake nassi ne na alƙur'ani ko na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan mutum ya yi koyi da abin da magabata suka zo da shi, su ne ƙarnin nan guda 3 alƙurunun faddala. Ya ce wannan mutum ya yi koyi da waɗannan da kuma ainihin wani suka gabata. Haka malam ya fara jawabi kafin ya ba da amsa. Wannan kuma ta ƙa'ida ce lalle kam. To a bayanin da malam ya sai yake cewa wa qad sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallama annahu amara bis sadaqati alal mayyiti wa amara an yusamu anhu sawmu. Sai ya ce fasadaqatul alal mauta min a'mali salihati wa kadhalika ma ja'at bi sunna fi sawmi anhu wa li hadha ghairihi hitajja. yace man qala min al ulama'i annahu yajuzu hada'u sawabil lil ibadati. Sai ce ya tabbata
wanda sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni ainihin ga mamaci ko wanda ya mutu a yi masa sadaka ko azumi na sadaka a sadaukar da shi gare ga shi mamacin ko wani aice wannan yana daga cikin aiki na magabatan kwarai sai ce wa kazalika ma ja'at bi sunna to a ciki sai akwai malaman da su a fahimtar su yin hakan daidai ne waɗansu suka ga yin hakan ba daidai ba ne musamman yin karatun alkur'ani sai daga cikin wanda suka ce a iya yi daidai ne a iya yi na abin da ya danganci ko na dukiya kai wata sadaka ka ce gashi ko kuma na jikinka ne da kai karanta Qur'ani ko zikiri ko wani abu makamancin haka gawa ila mautal muslimina zuwa ga wanda suka gabata daga cikin musulmi kama huwa mazhabu Ahmad wa Abi Hanifa wa ta'ifatin min ashabi Malik wa Shafi'i yace wannan mazhaba ta Imam Ahmad da mazhaba ta Abi Hanifa sun tafi akan ja'izi ne wannan yayi sai ce da kuma wata da'ifa waɗansu mutane daga ashabu Malik da Shafi'i ma'ana su a wajen almajiran Imam Malik da Imam Shafi'i an samu rabuwa waɗansu suka ce waɗansu suka ce a'a to wannan a karatun Qur'ani kenan sai ga mutum ya yi hakan sai magana ta biyu ba aka ce qira'atu li ahli al-mayyit lahu ga wata mas'alar yin karatun alqur'ani ga ahalin wanda ya mutu su'ila anil qira'ati ahli al-mayyit tasuli ilaihi sai aka tambayi malam shin karatun alqur'ani ga ahalin wanda ya gabata idan sun yi ladan zai sadu zuwa gare shi sai ce wa tasbihu wa tahmidu wa tahlilu wa takbir to duk waɗannan idan mutum yayi idza hadahu ila al-mayyit yasilu ilayhi sawabuha amla shin ladan hakan zai sadu ga mamacin ko ba zai sadu shi ba aljawab mali ce jawabin da zan muku shine yasilu ila almayyit qira'atu li ahlihi karatun da iyalin mamaci za su masa zai sadi zuwa gare shi wa tasbihuhum da tasbihinsu wa takbiruhum da kabarbarunsu wa sa'ir zikrillahi ta'ala kai da ma sauran zikiri na Allah maɗaukakin sarki da za ka yi idza zuwa shi wanda ya gabata wasala ilaihi shi wannan ziladin zai sadi zuwa gare shi Allahu a'lam ma ce Allah shi an masani ma'ana idan aka yi lokacin da kai karatu daman ka yi shi lillahi ga wanda ya rasu wanda bayan ma an je an binne shi kayi to a haƙƙu shine ma gashi a kwance akan shimfiɗarsa ka karanto ɗansu ayoyi ko zikirai Allah ladan na bawa wane malam ya ce wannan aka tambayi malam shin zai hakan yakan halatta ko bai halatta ba malam ya ce ladan zai sadu zuwa gare shi a ciki dai saka ce su ila anil qira'at tasuli il mayyit lil waladi amla ala madhhab shafi'i ga wata kusan dai duk magana da iri ɗaya ce sai ya ce aljawabu amma wusulu sawabu li ibadati badaniyati kal qira'ati
wa salati wa siyami fa madhhabu ahmad wa abi hanifa wa qa'ifatin min ashabi malik ila anna tasilu. Yace kamar abin da muka yi bayani, wanda di ya karanta alqur'ani ko yi sallah ko azumi, to a mazhaba ta imamu malik da abi hanifa duk waɗannan sun ce abin zai sadu ga mamacin. Waɗansu daga cikin almajiran malikiya da shafi'iyya su ma suka ce haka ne. Sai malam ya ce wa zahaba akasar ashabu malik wa shafi'i ila anna la tasilu, wallahu alam. Yace amman da yawa daga cikin almajiran malikiya da shafi'iyya suka ce ladan ba zai tafi da gare su ba, wani abu ne kuma amman dai an ƙaru juna sani. Abu wanda yake na gaba, wanda yake muhimmi ne lalle kwarai da gaske, abun da shekaru da dama iyayenmu suke yi, wanda yanzu kirikiri aka zo aka hana su, aka kawo musu shubha, aka zo aka hana wanda ma bai sani ba sai ya dena. Shine abun da muke cewa fidda'u ga wane, wanda da kowa ya sani ana yi. Sai aka tambayi malam cewa sila an halala 70,000 marratin wa hadawu lil mayyiti yakunu bara'atu lil mayyiti minan nari hadithun sahihun am la. Fa idha halala al insanu wa hadawu ila al mayyiti yasilu ilayhi sawabuhu am la. Aka yi malam tambaya cewa idan mutum ya yi hailala guda 70,000 ga wani wanda ya gabata, wannan hailalar takan kasance kuɓuta ga wanda aka yi shi wanda ya gabatan ga barin shiga wutar jahannama. Maganar ba tun yanzu a shi take ba, da tun can ana yi. To amma sai aka yi malam magana, shin wannan hadisi ne ingantacce ko ba hadisi ba ne idan aka yi mutum haka? Aljawab, sai malam ya ce ga jawabi na da zan ba ku. Sai ce idza halala al-insanu hakaza, idan mutum ya hailala kamar yadda kuka faɗa 70,000 70,000 au aƙalla au akasara, ko yayi tafi hakan ko bata kai hakan ba ma dai, ji malam. Wa udiyat ilaihi, yayi hadaya gare shi, yace to ladan Allah na ba wa ne. Sai malam yace nafa'ahu Allahu bidhalika, wannan Allah zai amfanar da shi da haka, ma'ana wannan abun shi ma zai sadi zuwa gare shi. Sai ce walaisa hadha hadisun sahihun wala da'ifun, amma wannan ba hadisi ne ingantacce ba ko hadisi da'ifi, ma'ana wannan ba ma hadisi bane, amma dai bisa kyakkyawan zato da yin aikin to lalle kan hakan zai amfanar da shi ga mamacin. To kaga wannan malam yayi magana akan haka. Za mu fahimci cewa ashe fidda'u da iyaye suke yi, wani lokacin in an zo a makabarta akan ce ‘yan uwa muna neman fidda'u, Allah duk wanda zai iya yin kaza na tasbihi ko tahmidi ko wani hailala, musamman hailala, da Allah kowa ya yi mana ƙwaya 100 aƙalla kenan misali, dan in aka haɗa to za ta iya ba mu adadi kaza, ko kuma a bar shi ba adadi, ko kuma mutum ɗaya ya zauna ya yi hailala sannan ya ce Allah na ba da ita hadiya ga wane, Allah ka sa wannan ta zama masa kuɓuta ga wutar jahannama. Ai roƙo ne, roƙo ne ga Allah, ruja in Allah ya amsa ya kubutar da shi. To malam ya ce wannan in an yi za ta amfanar da shi, wannan kuma abu ne daga Allah,
Allah ya so ta amfani da shi ya karɓa ta amfanar da shi ko da duk abin da yawa Allah shi Allah gafurur rahimu ne sanadiyar wannan sai Allah ya karɓa ya yafe maka kurakuransa wannan ba wani abu bane a wajen Allah yayi yauwa kai dai kana rajayin Allah ka yafe masa to Allah in so ya karɓa ya yafe masa in ya so kuma bai zai karɓa ba shikenan amma dai an yi to mala yace hakan za ta iya amfanarsa nafa'ahu Allahu